A'a. Ma'u. Ma'u. Haba Ma'u. Yanzu nan na barka amma na gani gaba ɗaya fara'a babu. Sai ɓerne ba da mata ta menene ya lalace maka dukiya? Ko wani ya zo ya mini muna furshi Ma'u. Mai gida. Kashe Tijjani Cimsa ya baka bujimi. Allah ya mishi albarka. Alan goro Tijjani Musa Tumsa ya jaɓi ka je ka kama bujumi a gari alƙali. A ɗaure ƙato. Shine kuma kai baka murna? Ni ban yi farin ciki da wannan bujimin da ya baka ba. Menene to? Saboda bujimin da ya baka yanda baka da kuɗin nan yanzu bujimin nan sai da ita za ka yi kaman kishiya. Ya Ma'u, ta nan ka fito? Wallahi ba zan sayar in maka kishiya ba. Yanzu ma kuɗin adashin ka za ka ɗauka ka bani sai in sayo mishi mata. Shi bujumi din sai ya aihu sai ka koma kana tatsan nono. Shi ne fa. Ko yanzu ne ji zance mai gida. Haba, ai in Tijjani Musa Tumsa ya baka abun akwai albarka. Shi ne magana to ba sayarwa ne zan yi ba. Zan siyo ni kuma mashe da kuɗi adashen ka wanda jiya kashe kun ɗauka adashen. Ai abu ya zo daidai. Yawwa haba. Adalla to na gode. Da Allah shiga ka ɗauko mini. Zan siyo ɗan maraƙi namiji na mashe sai in haɗa da wannan na Tijjani Tumsa shikenan. To amma ai ban ganta ka kawo ba. Yanzu za mu je gari alƙali din ai. Na buga waya da su buba su kashe injin ɗauka. To gaskiya sai dai ya zo kafin nan mu san abin da zai. Wala komi karkai komi. Alan goro mai amana ne. Ka je ka ɗauka min kuɗi ka kashe. Ai mai gida ya zo shi bijimin. To. Ya zo in gan shi. To bari in je yanzu. Mimi dilla kenan. Akwai kayan miya ne shefe ne. Zan tafi gari alƙali din. Wala shefe. To shikenan. Wala komi bari ni in yi kokari to. Intire, ai abun fara'a ne za ka yi ba. Na ɗin abun nan dariya ya kamata ka yi ina zuwa. Ina zuwa saboda in an irga kuɗi a gaban mata sai ka gani bala sai ya ƙaru.